Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya ta buƙaci a yi wa Seaman Abbas adalci, jami'in sojan ruwan da matarsa ta ce an ɗaure shi tsawon shekaru 6 wanda har ya sa yi taɓin hankali. Matar mai suna Husaina Abbas ta ce an saka mijin nata a gadirum ɗin sojoji bisa zarginsa da yin sallah a daidai lokacin da ake yin aiki, inda ta ce ta yi ta bibiyar wannan kes na mijin nata har tsawon waɗannan shekaru, amma dai abin ya ci tura. Mai magana da yawun kungiyar ta Dattawan Arewacin Najeriya Adalce Seaman ya ce, kamar yadda matar wannan jami'in soja ta faɗa a wata hirarta da gidan talabijin ɗin Barkatai Family, an ajiye mijin nata ne na tsawon shekaru 6 a gadirin da ya janyo masa taɓin hankali. Mai gidan wannan jami'i dai mai suna Laftanar Kanal Muhammad S. Adamu shi ake zargi da yi wa wannan soja rashin adalci wanda yake a ƙarƙashin bataliyarsa. Ƙungiyar ta Dattawan Arewacin Najeriya ta ci gaba da cewa a matsayin sojoji na ƙashin bayan tsaro ƙasar nan kamata ya su ci gaba da ƙoƙari wajen ganin sun girmama haƙƙin ɗan adam. Dai jim kaɗan bayan wannan fitar da sanarwa ta Dattawan Arewacin Najeriya, ƙaramin ministan tsaro a Najeriya Muhammad Bello Matawalle ya ce babu wani jami'i da za su bari a ci gaba da cin zarafinsa tare da danne masa haƙƙi. Shi ma kansa wannan kes na Abbas za su bibiye shi, sannan kuma za su tabbatar an yi wa Abbas ɗin adalci. Tun dai fitar wannan labari na Abbas, mutane da dama suke ta tsokaci suna faɗar albarkacin bakinsu akan wannan kes, inda mutane da yawa suke tausayawa a halin wannan soja, wasu kuma suna ta Allah wadarai da irin wannan horo da aka yi wa wannan jami'in soja. An sauraro sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban labaran da suke faruwa a arewacin Najeriya, waɗanda suka haɗa da harkokin siyasa, nishaɗi da dai sauransu. Sai a biyo mu. Africana Media.